Kamar yadda kuke gani har yanzu dai sojojin jamhuriyar Nijar na ci gaba da ɗaura ɗamarar yaƙi inda suka je kan iyakokin ƙasar tare da tsara yacce za a hana sojojin ECOWAS kutsawa shiga cikin jamhuriyar Nijar domin kai hari kamar yadda suka faɗa a jiya Juma'a a ƙasar Ghana. Sojojin na ECOWAS dai sun ce za su shiga jamhuriyar Nijar domin ƙaddamar da hare-hare a kan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar muddin ba su bi umarnin ECOWAS ɗin ba na miƙawa hamɓararren shugaban ƙasar wato Mohamed Bazoum, kuma sun maida shi kan kujerar mulkin shi kamar yadda shugabannin ECOWAS da kuma shugabannin Majalisar Ɗinkin Duniya suka buƙata. Sai dai a nasu ɓangaren sojojin juyin mulkin sun sha alwashin cewar hakan ba za ta taɓa saɓuwa ba, kuma sun ɗaura alaƙa da ƙawayensu na Burkina Faso da kuma ƙasar Mali, inda yanzu haka Burkina Faso ta aiko da waɗansu jirage domin taya Nijar ɗin. Kamar yadda kuke gani nan da sojojin ne ke tsara yacce za a anshi jiragen da ƙasar Mali da Burkina Faso suka aiko mu a jamhuriyar Nijar ɗin domin kare kanta daga hare-haren da ƙasashen ECOWAS suka sha alwashin shiga su ƙaddamar a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Jamhuriyar Nijar dai ta hau kan teburin naƙi da cewar ba za ta taɓa miƙa wa Bazoum mulki ba har sai ta sassaita al'amura ta dawo da ƙasar Nijar ɗin hayyacinta tare da fatattakar Turawan Faransa waɗanda suka zama kaska mai shan jinin arziki da kuma tattalin arzikin ƙasar tare da haɗin bakin gurɓatattun wasu 'yan siyasar ƙasar. Tuni dai al'ummar jamhuriyar Nijar suka nuna goyon bayansu ga mulkin soja, a yayin da waɗansu suke ganin cewar wannan mulki na soja babu abin da zai iya canzawa a ƙasar face jefa al'umma cikin wani mawuyacin hali kamar yadda aka fara tsintar kai a yanzu haka. Mu dai muna addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da jamhuriyar Nijar lafiya, amin.